kaga wancan yaran munafukai ne in iska ne ba sa wanka kwata kwata yaga mix what's popping bella bella dangarama hajiyan free boy steve on in the banger bella bella kai kauji ni kuma na sa jallabiya da ita zance har saudiya ga lemo na ga taliya na roki Allah da kudade daga gani na an gagara gashi na saka 20 ka a hakan dai ni ne nasara kuma masu zanyi kuniya kulata da akwai zane kalan shiga gaban mutane kai na irin na bazuka ne ba wani shege ba eya ne shi arziki nufin Allah ne ya ga dama sai ya ba kowa ne kai aladin nan waya ne ka zo kana daga wani kayya ne suna kiran mu da jauna muna biyan su da karafuna kai da kabi muka shawari ba ma wanka ba ma wanki sam sam ba ma wanka tabbas ba ma wanki sai da yawan kuɗi a banki aikin banza dan wani kanci kai ji baka za mai na zaki na wannan abun yana damuna karafunan na je da siya kuma sa kubun waje a yan siya Alish kawai, Alish kawai, that's all I need to do.